wannan gayan fa kamar kuɗi ya haba wannan ga mu duba kuɗi ne fa. Allah sarki gaskiya ya kamata mu kira shi mu bashi abinsa. Assalamu alaikum malam. Wallahi muna zaune a can gurin sai muka ga wucewarka, so sai muka ga 1000 a ƙasa, so mu kuma babu wanda ya wuce a gurin ba kai in ba to sai muka ce wannan kuɗin ba na kowa bane in ba nan ba, saboda haka muka ga ya dace mu ɗauko kuɗin nan mu zo mu danka shi a hannunka. Kana giftawa na ga yanayin kai kaɗai ne ka wuce, na yi tunanin dama wannan kuɗinka ne, na ce bari mu biyo mu baka kuɗinka. Hei, ikon Allah, wallahi cawa ce. Amma na gode, wallahi sauri nake ban ma san nayar ba. Na gode. Zaman na gida muka ce bari dai mu zo mu baka. Sanya Allah zai da. Na gode, wallahi cawa ce. Na gode. Ku ba ni kiɗan General a sama. Sai baba abokina wancan gayan fa da ya wuce kamar kuɗi ya wulla. It's finished. Gaskiya ya kamata a kira shi a bashi kuɗinsa. A bashi Kuɗinsa. ba mu tunda ya riga ya wuce ka da kuɗi ba mu a bashi kuɗi. Abokina bai kamata mu ci wannan ba, baka san uzurinsa ba. A'a ka kawo ka raba biyu ka ɗau 500 ka ban 500. Kai in kayar baka ake. Yanzu abokina mun ci wannan me za ta mana? A kai ne ba za ta mako ba, ni za ta mako. Dan ko kunu na je na sha Allah na tuba da rana na dan samu garin kwaki aka dan jika min na je na dan sa da gyada da madara. Gaskiya abokina ba ran ba kuɗin nan sai na bashi kuɗinsa. Kai wanda kake kokari kai wasu sun ce ai dawa da bani. Wallahi wa mun ga ka taho ne kuma ka wuce kai kaɗai ka wuce abin mara kuɗi ya faɗi, muka ce bari mu biyo ka mun san taka ce. Na gode. Na ji daɗi. Na ji daɗi ka taimaka mu. Ba damu. Allah ya saka da mu san uzurinka ba. Wallahi wannan dubin da kake gani a wajewar garin ne, wallahi ta kaɗai na samu. Allah sai. Wallahi kuma wannan da kake gani yara za a siya wa ma abin da za su karya. Allah. Na gode. Ba da. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya kiyaye ka. Na gode yawwa, na gode. Abokina mu je. zo mu je ko kantin abu ne mu samu garin kwaki. da ka dau kudin ka bashi kana kallo cikin mutum sabi ba mu karya ba, ka zo ka dau kudin muna kallo ga kudin mun tsinta muraran ka dauka ka bashi har wani anya abokina a safiyar yau ka karya kuwa? na ba na karya kana kallo duk ido na ya kowa ciki ina jin yunwa, aiki ma nake nema tun ɗazu. Na je wancan gonan mata Malam Musa kasan gangaren can unguwar gangare, mun yi da shi yau da safe zan je mai noma ma ya biya ni, amma abin ya faskara na je na tara har ya ba wasu. Gashi ni zaman nan da ka gana yi mako karyawa ban ba, ka zo ka tada ni a nan gurin. Ai na ganka ne ka faɗe ka yi wani zuruzuru. To ya za ba dole hamma kake, in ban da hamma ba abin da kake zama. To ba dole yi zuruzuru ba, ina jin yunwa, ban ci na koshi ba. Allah ya gyara ma. Rabona da abinci tun jiya da rana, kawo ku yunwa dole in ji ta. Yanzu gashi rana ta yi ban samu na sa na ba ciki na ba. To ka gani dole ya shiga cikin wani hali. Wallahi aiki yayi wahala. Ka gani yanzu ne? Karka tuna. Kai ma na haka na baro gidan wallahi. Wallahi haka na baro gidan nan. Abin fa yanzu ba a magana ba. Yanzu fa maganar fa na wuce fa ta can fa. Daga wannan fagi ma wannan bakoyi ma fa a can fa a kwance rai a hannun Allah, kuma ba kowa bane yunwa yake ji. Yunwa yake ji shi ma. Ai duk wanda ka taba a zamanin nan kawai yunwa. Wallahi tallahi. Ba a cewa kuma yana dan da nan zaman da dai anan zaman kila wa kada nake ya iya yi wa wani ko yan da gyaɗa ce ta zo wucewa
na dan samu na dan sa a ciki na shikenan ya isa. To ya za sai ta fushi sai mu ne da ya gaba ya karɓi ƙasa mun da ta samu matsaya masu fushi sai ta fushi mun da a tushe majiya ya gaba ya haka mun tafi kamar kuɗi wani dubu ɗaya ce ba wallahi da kace kuɗi takar su kasa gaba ya karɓi ƙasa biya za a yi da ita kana ji abin da za a yi mu tare maka kana ji ko sai a raba ta biyu a ɗau 500 ka samu yawwa abin da za a yi yawwa haka Allah yake yi ba yawwa abin da za a yi kenan insha Allah bannan APC sama kan ya gaba ya karɓi ƙasa Salamu alaikum. yawwa alaikum salam Na wuce ta nan da Allah na zubar da kuɗi. Da Allah ba ku gani ba. malam ba wanda ya ci kudin ka nan gurin muna nan gurin muna hira ma muke yi ba wanda ya tsinci kudin ka nan gurin Da Allah ita kenan gare ni. Ku duba Allah in dai kun gani ku. zargin mu ma kake mun daukan ma kudi kenan Ba haka ba ne. da ka zo ka wuce ta nan ka mana sallama ba kai mana sallama ba ba ka dake mu mutane ba ka zo ka wuce a nan gurin baka kula mu ba to kaga kuma none da a ce muna zaune muna huta matsayin mu na yan unguwa ka zo ka ke tambayar mu wani na kudin ka ni ina gani akwai raina hankali da girman mu da mutuncin mu ka zo ka ke tambayar mu ina kai karka sake bani ko kai ka tsinta a'a ina Da Allah in dai kun gani ku duba Allah ku bani. ba an dai ga kuɗinka kai malam baka yadda kudi a nan ba yi nan gurin yi nan a ware zare masa bai san ba gidi yake sai ta fushi bani da murna ta kusa tabbata ne san mu kusa ya gaba ya karɓi a ƙasa sama nuna murna ta bisa